a nan cikin garin Kano yanzu ina cikin Shawwal shekara ta 1427 muna cikin watan Nuwamba na shekara ta 2006 dan tarihi ya rike a yau cikin garin Kano idan ka rantse ka ce babu wani gida da ya shahara da dariƙa wanda babu ahlus sunna a ciki ba za ka yi kafara ba idan kuma ka rantse ka ce babu wani gida na sunna wanda kuma akwai dan dariƙa a cikinsa babu wannan gidan kuma ba za ka yi kafara ba duk wani gida na sunna na bid'a na sufanci na bandiri da kiɗa na tijjaniyanci babu gidan da babu da wakilci a ciki ko mace ko namiji a faɗa mana shi wannan wakilan da muke ciki shi yasa kuke ga saboda su muke muku kara amma ba dan haka ba ku da kashin ku ya bushe da tuni an kai ku makabartar tarihi amma saboda wannan matasan waɗannan masu san annabi da gaske masu ƙiyamun laili masu karatun ƙur'ani wallahi saboda su muke muku kara amma babu wani shehi ko na da ko na yanzu da muke jin tsoronsa